ke murnar shekara 61 da samun ƴancin kai. Ku kasance da ni Usman Mahmud Wadu a cikin wannan shirin domin jin ra'ayoyin mazauna wannan ƙasa bisa ci gaba ko akasin haka da suka samu a yayin wannan shekaru. Yayin da Najeriya take bikin cika shekara 61 da samun ƴanci, to wani irin nasarori ko ƙalubale aka samu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Malam Galadiman Sansan Dambata, kuma na yi aiki da custom na yarta. Wannan ƙasa ta mu kowa ya kalla duk shekara in tazo, duk irin wannan shekara za ka ga cewa ana samun ci gaba. Sha'anin siyasa da ake ciki shi ne yake kawo ruɗani wa'anda mutane ba sa fuskanta saboda bambancin siyasa, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. Ko gadojin nan da ake ana ta suka, ana ta suka, wallahi Allah ina gaya ma ci gaba ne. Ubangiji Allah ba Allah albarci wannan ƙasa ta mu, kullum mu ne mata addu'a ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ruci wannan ƙasa ta mu da arziki da zaman lafiya. Wannan masifu kuma da ake gani Ubangiji Allah ka yaye mana. Yanzu ka dubi yadda ake yaye ɗalibai a jami'a ba aiki, ga wani an kama shi da laifi kaza kuma ba a ɗauki mataki a kansa ba, to duk wannan yana lalata tattalin arziki da kuma ƙalubale ne ga ƙasa. An bar matasa da dama a baya, gwamnati ba ta wayar matasa yadda ya kamata. Wasu abubuwan dole sai matashi ma ya yi tashi, ya yi ƙoƙari da kansa ya nemi abin yi a maimakon gwamnati ta agaza musu wurin yin wasu abubuwa da dama na rayuwa don sauƙa musu. Su kaga na farko ko su aikin kwamfutar nan an samu ci gaba, kenan yaro sai ya je makaranta digiri da digilonwa ya gama, amma da certificate ɗinsa da komai amma ba aikin yi, shi yasa sace-sace yawa, yanke-yanke yawa. To muna neman gwamnati ta duba Allah, ta duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu iyaye rayuwarmu rauni ƙalilan ne, ƙalilan ne rayuwarmu. Yanzu koya maka ji 'ya'yanmu sun shiga wani yanayi, yanzu sai kaga ciwo ya shige mu ko ba haka bane. To amma yanzu in gwamnati ta tsaya tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci suka zo suka dukufa, ba wai kowa ke cuta ba, talakawa na ƙasa ke cuta. Domin ba ruwan mai kuɗi, mai kuɗi ba shi da matsala, amma talaka yau in kama 'ya'ya aka yi, 'ya'yan talaka sai sun fi yawa. Ga su nan a kurkuku birjan mani 'yan siyasa ce, amma ta wani ɓangaren ba ta siyasa ba ce, ta ɓangaren yanayin rayuwa ne. To ya kamata gaskiya a duba rayuwar nan da muke ciki, kamata 'ya'yan nan da suke ɗaukan wuƙa, suke yanke-yanken mutane, suke ƙwace waya, ya kamata gwamnati ta zauna a majalisa a yi magana cewa ya za a ɓullo da wannan yara, ko ba za a kashe su ba, sun ƙwace waya da wuƙa, a yi musu shekaru da za a ɗaure su a gidan yari wanda ba beli ba tara. To dole in aka yi wannan, wallahi duk mai sata nan zai daina gaba ɗaya. Najeriya ba ta samu ƴanci ba, ko kaɗan sai ci baya ma ta samu. Duk abin da 'yan siyasa suke wa talaka alƙawari babu ɗaya daga ciki. Dama 'yan siyasa suke mana alƙawarin ruwan famfo, wutar lantarki, makaranta, asibiti, hanya da shi ake yaudaranmu. Duk daga wannan da na lissafa ma babu ɗaya daga ciki. Tsakaninmu da shugabannin Najeriya in dai ba su gyara ba, tsakaninmu da su sai dai Allah ya isa. Tun da muga mulkin Buhari a Sardona kawo yi yanzu, ba a taɓa cewa bana tafi bara ba, sai dai a ce gyara baran ma daban. Saboda haka ko su gyara ko ka su gyara, mu mun dogara da Allah, kuma Allah zai saka mana. Mu dai gaskiya babu wasu nasarori, amma fatan da muke don Allah shugabanni su taimaka wa talakawa, talakawa su samu sassauci a rayuwa. Komai ya yi tsada, kayan masarufi sun yi tsada, babu abin da za ka je kasuwa yanzu ka same shi cikin sauƙi, sai tsada. Idan ka sai abu yau ya kai sati biyu, insha Allahu wani sati biyun ka koma sai ka tara an ƙara 1,000, 2,000, 3,000. Don Allah shugabanni, ya kamata shugaba Buhari ya taimaka. Mu a ƙasansa muke, su ne a sama, a buɗe mana boda mu samu sauƙin kayan abubuwa. Don Allah a taimaka. Yauwa, gaskiya kamar an samu ci gaba a Abuja, kamar ni da na fito daga yankin karkara, tsakani da Allah an yi burtsatsuka sosai wurin wahalar ruwa, da dahe an yi tafiya wajen kilomita 50 za a ɗauko ruwa, yanzu bai fi kilomita ɗaya ba wani ma da 'yan daƙiƙoƙi ake ɗauko ruwan ba. Na tabbatar da haka an samu ci gaba ta nan ɓangaren sosai. To wannan ƙasa tamu Allah ya mata albarka, kuma shugabanninmu Allah ya masa albarka su ma.
kuma wayannan masu kai mana da hankula Allah ya sa su gane su daina, in kuma za su gane su daina ba Allah ya mana maganin su. Eh to yanzu misali kamar gada yanzu mu ba ita muke bukata ba gaskiya, mu abin da bukata za a yi sabin din rayuwar mu ga tsadar rayuwa ga abinci kullun shine abin da yake tayar da talakan Najeriya hankali. Ni a tayin na gada ni dubban su ne, bari za a samu kudin maraba al'umma su ci abinci ne a wajen ni gaskiya yafi. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda za su tausayin mu su kuma taimaki kasa a samu tsaro abinci da al'amuran rayuwa ya sauke. Ni shine fata na gaskiya. Da yin subscribing guda daya muka samu kwarin gwiwar dora shirye-shiryen mu guda goma. Ku danna subscribe, ku danna kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.